To wannan hanyar da zamu nuna muku zaka iya gyara WhatsApp ɗinka ba tare da ko ɗaya daga cikin sakonka ya taɓa ba. To insha Allah kamar dai da muka saba a bidiyon mu ne zamu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar ta WhatsApp. Wasu lokuta da maza ko kuna amfani da WhatsApp ɗinku kai tsaye sai ku ga lalace, wanda hakan yake sa sai dai ku turo wani WhatsApp ku bude. Hakan kuma yake yin sanadiyar rasa sakonninku na WhatsApp kamar da kan fotuna, bidiyoyi da dai sauransu. To insha Allah kamar dai da muka saba a bidiyon mu ne zamu nuna muku yadda za ku gyara WhatsApp ɗinku idan ya lalace ba tare da kun rasa ko ɗaya daga cikin sakonninku na WhatsApp ba. Kan da cika ku da surutu ku biyo mu a cikin wannan bidiyon domin kallon hanyoyin da za ku bi. Kuma kada ku manta ku danna kalmar subscribe sannan ku yi like ɗin wannan bidiyon domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. To kamar da muka yi bayani insha Allah a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku magance wannan matsalar ta WhatsApp. Kusan misali wasu lokuta da dama za ka kana amfani da WhatsApp ɗin kawai kai tsaye za ka ga daina aiki. Wannan kusan in ce ni ma yanzu haka wannan matsalar ta faru da ni. Shi ne za ku ga alama wannan press ɗin ta kallon ƙasa. Wani yawancin idan mutane WhatsApp ɗin sai samu irin wannan matsalar sai dai su goge shi su sabu ko wani wanda hakan yake sanadiyar su rasa bokalilka da duk wasu sako masu muhimmanci nasu na WhatsApp. To wannan hanyar da za mu nuna muku za ka iya gyara WhatsApp ɗinka ba tare da ko ɗaya daga cikin sakonka ya taɓa ba. Abin farko da zaka shine zaka danna wannan gurin da aka rubuta download kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna shi kamar yadda kuke gani, bayan kun danna shi kawai kai tsaye zai kai ku browser ne, ma'ana inda zai ba ku damar ku ɗauko wani application ɗin na WhatsApp. Wannan za ku iya ganin wannan na rubututtuka na larabci ko kuma wasu makamancin wannan kawai za ku ringa jan ƙasa sai kun zo daidai wannan gurin inda press ta kalli ƙasa kamar yadda kuke gani sai ku danna shi. To kamar da kuke gani bayan kun danna wannan gurin da ya kalli ƙasa ya kawo wannan gurin shi ma za ku ja ƙasa ba za ku ja ba. Duk wannan rubututtuka na larabci ko na mame da suka baku kar ku damu da su, ku ringa ja ƙasa sosai sai kun zo can kusan ƙarshen ƙasa sai ku zo wannan gurin shi ma inda yake da alama plus ta kalli sama kenan ma'ana download sai ku ƙara danna shi. To kamar da kuke gani bayan kun danna shi ya nuna muku nan sai ku danna alama wannan gurin da aka rubuta continue kamar da kuke gani. Bayan kun danna shi kamar da kuke gani kai zai nuna muku wannan gurin da aka rubuta download. Kun gane shi za ku danna shi kamar da kuke gani. To bayan kun danna shi ko kai za ku ga alama plus tana kallon ƙasa. Hakan yake nuna WhatsApp din yanzu kuna ɗauko sabo ta hanyar wannan browser din. Yanzu kenan kai tsaye za ku dan jira kaɗan kamar ku gani inda zan mu jawo sama za ku ga WhatsApp din mu nan yana sabka. To za ku jira kaɗan har WhatsApp din ya gama sabka sannan sai ku install shi. Ni yanzu haka WhatsApp din mu ya kusa cika sura kaɗan. To kamar kuke gani bayan ya kammala kawai kai tsaye za ka danna alamar gurin. Bayan ka danna kamar da kuke gani kawai kai tsaye zai nuna muku inda za ku yi install ne kamar da kuke gani yanzu. Kun gani kamar kuke gani ya nuno mini inda zan yi install sabon WhatsApp din yanzu da na ɗauko a browsing. To yanzu kai tsaye bayan ya nuna mana zan yi install shi. To kamar da kuke gani ko bayan ya nuna muku wajen inda aka rubuta install sai ku danna shi. To kamar da kuke gani bayan kun danna shi ko kai tsaye yanzu za ku yi install shi ne akan wayar ku. Bayan kuke gani dai bayan ya gama install za ku ga wannan gurin da aka rubuta open kenan kai tsaye za ku bude WhatsApp din ne. Yanzu misali kun ɗauko shi kenan kamar da kuke gani yanzu kun ɗauko shi ne kawai za ku danna wannan gurin da aka rubuta open. Bayan kun danna ko kai tsaye zai bude muku manhajar ku ta WhatsApp. To kamar da kuka gani bayan ya buɗe kawai kai zai nuno muku wannan gurin sai ku danna alamar OK. To kamar da kuka gani bayan kun danna alamar OK ko kai za ku ga WhatsApp ɗinku nan da bokallukan ku suna nan ba tare da ko ɗaya daga cikin su ya taɓa ba. Wannan ita ce hanya mafi sauki wanda za ku bi wajen gyara WhatsApp ɗinku idan ya lalace ba tare da kun yi asarar ko ɗaya daga cikin sakonninku ba. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon sai ku danna mana alamar like. To duka dai nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon kuma kun fahimta sai ku danna mana alamar like sannan ku subscribe channel ɗinmu domin samun sababbin shirye-shirye masu amfani makamantan wannan.